Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. Salamu alaikum! Yawwa! Har na ji sanyi! Wallahi har na ji sanyi! Gani ta nan! Gani ta nan! Yawwa, baban baya nan. Yayi ba wajen baban na zo ba, ƴar wajen baban na zo. Dan Allah ka san wani abu? A'a. Idan da makaranta ne zuwa jibi ya ce daman zai sa ni Islamiyya din. A'a, ba ma sai ya saki ba, ni zan saki a gidana. Madrasatul laku-laku, nurar tarbiyyatu. Wai me kake nufi? Sai na zo neman aure ki. La illallah ba da Rasulullahi Sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kawai ni abi tsitsiya da ni bai isa aure ba ya kutula da ni. Allah da adam Ba masu ake idan ka dan tarar da ita karama ce kai kuma kana da dan matsakaitan shekaru sai ka aure ta. Ba haka kin yi daidai da ni. Ya salam. Kin yi sa aure a An gidan gaya maka kawai ko gaban gurin nan. nan. Mutanen ƙauyen Ku gari zo na. ba aure. Ku zo ba aure. Kuma wallahi da ya gaya maka. Wallahi na gaya babanmu da ummanmu. To. Na ce wannan me sa labulen nan wanda ake ɗinka mai riga da wando da labule. Yaushe haka yaya ni? Ba ba aiki ba. Kawai indomin ake bani ina ci. Ai ga nan ga. Yadda ba a tuwo. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.